ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بارك الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكي سادوا أولا مسلاتي متار البركة مسلاتي مولغا لكي نتكين غلوم بوشي أجهر بوشي أولا يمتشي نلان الله دي يوشا أكو غوت الرمضان hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama 1442 wanda kuma yake daidai da 25 ga watan hudu miladiya ta 2021 a wannan majalisi da muke tafsirin alqur'ani mai girma wanda kuma muna cikin tafsiri suratul anbiya wanda a yau zamu tashi daga kan aya ta 81 a cikin wannan sura gabanin mu shiga karatu mukan ansa wasu daga cikin tambayoyin da muka samu akwai wani wanda ya rubuto yake tambaya game da alƙalancin mace a musulunci ya halatta ko bai halatta ba a musulunci abin da ya shafi alƙalancin mace akwai sabani na malamai mafiya yawancin malamai kamar mazhabar malikiya da malaman mazhabar shafi'iyya da malaman mazhabar hanabila da wasu kaɗan daga cikin malaman mazhabar hanafiya dukkaninsu sun tafi akan cewa mace ba za ta yi alƙalanci ba kwata-kwata suna ganin cewa alƙalanci yana shiga ƙarƙashin alwilaya wato shugabanci shugabanci kuma Allah subhanahu wata'ala ya danka shi ne a hannun namiji ba mace ba suka ce saboda Allah subhanahu wata'ala ya sanya al-qawama wato shugabanci da jagoranci a hannun namiji Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa Allah ya ce maza suke tsaye da shugabanci akan mata yace idan ya zanto mace ta riƙe alƙalanci to za ta zanto akan wannan matsayin tana shugabantar maza hakanan suka ce Allah subhanahu wata'ala ya ce walil rijali alaihinna daraja maza sun dara mata da daraja wannan darajar kuma cikin kowane abu saboda haka idan aka ce mace ta shugabanci maza a cikin harkar shikalanci to anan an saba ma wannan aya a yadda malamai suke a yadda waɗannan malamai suka ce hakanan suna hujja da fadar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi wanda imamu al-bukhari ya ruwaito shi daga abu bakra nufai ibn al-harith radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a mutanen da duk suka shugabantar da mace akan al'amarinsu ba za su rabauta ba suka ce to anan annabi sallallahu alaihi wa sallama bai bambance tsakanin shugabanci na gaba ɗaya ba da kuma shugabanci na alƙalanci duka shugabanci ne to suka yi hujja da wannan kuma suka ce abinda ya sa ba za ta yi shugabancin ba shine kasance wata mace don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ya ce amrahum imra'a wannan unusa din sannan suka ce a ɗabi'a ta mace Allah subhanahu wata'ala ya ba ta irin ayyukan da suka dace da ƙirar da Allah ya yi mata Allah ya yi wa mace ƙira da ta sha bamban da wacce ya yi wa namiji ita atifa wato emotional feeling haka wanda zai janganci tausayi da karayar zuciya sautari yana rinjaye akan mace sama da namiji to idan ya zanto alƙali yana da irin wannan karayar zuciyar dan da nan ya ji tausayi to zai riƙa yin hukunci ba daidai ba zai riƙa kwaba domin mara laifi ba a
gane shi da irin kamanninsa kadai. Na'am, kamanni wani lokaci suna bayyana mai laifi, da wani lokacin mai laifi ko bai yi magana ba hay'arsa za ta iya nuna maka shi mai laifi ne. Ba amma dai kuma alkali baya hukunci da wannan, sai bayan ya ji hujjoji sannan ya hukunci. To su saboda ɗabi'ar da Allah ya yi su da ita ta tausayi domin aikin da ya jingina musu na shayar da yara da renansu har su girma, ya zanto ɗabi'ar tausayi ɗin ta fi dacewa da su. Namiji kuma kasancewa zai shiga cikin gwagwarmaya ta rayuwa da faɗi tashi da buga-buga, sai Allah ya yi shi ba da irin wannan zuciyar ba, ta mai saurin karaya. Yanzu mace duk girmanta yanzu nan sai ta fashe da kuka, ba ƙarama. To irin wannan suka ce kuga ɗabi'a ce wacce ba za ta dace da wanda za a kawo masa wasu masu laifi ba. To in suka marerece a gabansa, a gabanta tana iya tausaya musu ta yi hukuncin kuma da bai dace ba saboda tausayinta. Tausayinta ya fi dacewa da zamanta a gida ta kula da 'ya'yanta, ta rene su za ta tausaya musu fiye da yadda kowa zai tausaya musu. Wannan tausayin da Allah ya yi mata ya dace da aikin da ya jingina mata. Sannan suna cewa ita mace akwai wasu wani yanayi da yakan riske ta iri-iri daban-daban, wanda ba zai bar ta ta yi kazar-kazar ba kamar ɗa namiji. A lokacin da take al'ada, duka yanayin zubin jikinta yana canzawa. A cikin irin wannan yanayi, sauraron rigingimu na shari'a za su yi masa wahala, tana cikin wannan yanayi. Sannan takan samu ciki, takan haihu, takan shayar, wanda duk namiji baya da waɗannan abubuwa. Baya al'ada, a wata-wata baya ciki, baya shayarwa. Saboda haka shi ya fi zama a shirye kowane lokaci, ya zauna ya gudanar da shari'a saɓanin mace. Ita za ta iya samun kanta cikin wasu wani yanayi wanda ba zai ba ta damar yin wannan ba. To da dai sauran hujjoji da suke ta kawowa wanda ba mahallinmu ta shimfiɗa su ne a nan ba. To shi yasa da dama daga cikinsu suka tafi akan cewa ba za ta yi alƙalanci ba. Amma Abu Hanifa cikin malaman yana ganin za ta iya yi, amma akan abin da bai shafi haddi ba ko kisasi. Za ta iya zama alƙali amma banda abin da ya shafi haddi, abin da ake cewa capital punishment, ba za a kai mata wanda ya cancanci hukuncin kisa ba ko yanke hannu ko wani abu irin wannan. Amma ɗan rigingimu haka irin na kasuwa, wani ya ci bashi ya ki biya, wani ya wata ta ki mijinta ya ki ciyar da ita ko ta ki shayar masa da 'ya'ya ko wani abu irin wannan, wannan za a iya sa ta ta yi alƙalanci a ciki. Wasu daga cikinsu suna ware abin da ya shafi dukiya, suna cewa banda abin da ya shafi dukiya. To amma dai mafiya yawancinsu suna cewa kawai haddi da kisasi shi ne ba za ta yi hukunci a nan ba. A Ibnu Jarir al-Tabari, shehun malami mai tafsiri, shi ya saba wa duka, shi yana ganin mace za ta iya zama alƙali, cikakkiyar alƙali kuma. Za ta iya shari'a a cikin kowane case, sawa'un babba da ƙarami. To shi a nan shi kaɗai ya keɓanta da wannan ra'ayi. Ya sani na banga wanda cikin magabata ya mara masa baya a kan wannan ra'ayin ba. Kuma su suna ganin hujjojin da aka bayar ba su nuna ƙarara kan mace ta zama alƙali ba. Kawai dai ana faɗar bambance-bambance ne tsakanin namiji da mace, amma a ciki babu maganar kada abin nan. Sauran kuma nusus kamar lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, su ce wannan ana nufin alwilayatul 'amma, kamar shugaban ƙasa ko gwamna, wani dai wanda a ƙarƙashinsa da abubuwa da yawa tari shi yake kula da shi, kamar shugaban ƙasa a ƙasarsa ko gwamna a jiharsa, ko ma ciyaman a local government ɗinsa. Wilayarsa amma ce, kowa da kowa na ƙarƙashin. Amma ita alƙaliya, iya wanda suka zo kotunta, iya kansu kawai take da iko. Amma za ta je ta yi iko a kan wasu daban ba waɗanda al'amarin rikici bai kasu wajenta ba. To suka ce wancan hadisi yana magana ne akan wilayar amma, saboda asalin hadisin yana nuna akan haka aka faɗe shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama an ba shi labarin cewa Kisra
shugaban Faris sarkin Farisawa ya mutu sun nade yarsa a madadinsa sai yace to lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a mutanen da za su sanya mace ta shugabancin su ba su rabauta ba sai ya ce to kun ga akan shugabanci ne na ƙasa baki daya ba shugabanci ne na dan takaitaccen wani abu ba to ala ayi halin dai mas'ala ce da ake da sabani a cikin ta ba mas'ala ce da take da tsanani ba kamar mu a irin kasashen mutun da ba shari'ar musulunci asalin ake yi ba su ma alƙalan ba da shari'ar musulunci za su suke aiki ba in ba irin alƙalan mu na abin da ya shafi al-ahwal ash-shakhsiyya ba kaga wani abu ne wanda ko ka tattauna mas'alar ba ta da wani tasiri dangane da alƙalan sai dai kawai ita a karan kanta idan tana jin ita tana tsoron Allah kada ta je ta gamu da wani abin da za a caje ta a kansa ta kiyarda ta karbi wannan matsayi to amma dai wannan shine abin da malamai suka tattauna akai masu sukan hadisin Abubakar da cewa Abubakar ai yayi shaidar zina ga Al-Mughira ibn Shu'ba kuma sayyidina Umar ya masa bulala saboda haka ba za a dauki hadisin sa ba wannan magana ce da kowace muni ba ta ba samu wanda yayi ta ba Abubakar sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ko ba kazafi yayi ba ba kazafi yayi ba kawai wani abu ne na shaida ba a samu cikon shaidun ba to kuma wannan ba daga wajensa bane wani abu ne wanda haka ya faru kuma ba a taba samun wani malami wanda ya soke shi a matsayin sa na sahabi saboda wannan ba kusan ma yabo yayi ta samu daga manyan tabi'ai duk inda ya zauna cewa ba a taba samun wani mutum da ya zauna Basra kamar shi kamar Imran ibn Husayn ba a taba samun mutane da suka zauna a Basra ba cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kai darajarsu a cikin su biyun ma babu kamar sa shi Abubakar wajen tsayawa ya faɗi gaskiya wannan maganganu na yabo ya same su daga Al-Hasan al-Basri Sa'id ibn al-Musayyib da manyan tabi'ai ne saboda haka wannan suka da wasu daga cikin marubuta suke yi suka ne wanda bai dace ba sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tsallake gada babu kuma wani abin da mutun zai iya zunguro su ko yace zai soke lamarin su sai dai soke kansa amma ba dai su ba ina ga zamu takaita wannan tambayar dan mu ci gaba da karatu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Sulaiman ar-riha asifatan mun kuma hore wa Sulaimanu iska asifatan mai kadawa da karfi tajri bi amrihi da take gudu da umarnin sa ila al-ard allati barakna fiha zuwa ga kasar da muka yi mata albarka wa kunna bi kulli shay'in alimin kuma mun zamanto masana ne da komai ومن الشياطين من يغوصون له akwai kuma daga cikin aljanu ko sheidanu wadanda suke nutso a cikin ruwa domin sa wa ya'maluna amalan duna zalika kuma suna yin wani aiki ma banda wannan wa kunna lahum hafizin kuma mun kasance masu kula da su ne anan ubangiji subhanahu wataala bayan ya ambaci ni'imomin da yayi wa Annabi Dawud alaihi salam sai kuma yazo yana fadar ni'imar da yayi wa Annabi Sulaiman wanda da yake ga Annabi Dawud alaihi salam wa habna li Dawud Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Dawud kyautar da Sulaimanu ba shi kadai ne dan sa ba
amma dai shine ɗansa da Allah subhanahu wataala ya zaba cikin ƴaƴan Dawud, ya bashi mulki kuma ya bashi annabta, sannan ya hore masa al'amura waɗanda za su zo cikin wannan aya da sauransu ayoyi da suka da suke cikin Al-Qur'ani. Allah ya ce to shi annabi Suleiman shi ma kuma mun hore masa iska, tunda can mun Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa ya hore wa sakharna ma Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr, Allah ya hore wa annabi Dawud duwar watsu da tsuntsaye suna tasbihi tare da shi. To shi kuma Suleiman mai Allah ya hore masa, shi kuma Allah ya hore masa iska. Wa wali Suleiman ar-riha, Allah ya hore masa iska asifatan mai ƙarfi, mai kadawa da ƙarfi, tajri bi amrihi, tana tafiya da umarninsa. Wato Allah subhanahu wataala ya hore wa annabi Suleiman iska, ya mallaka mata, ya mallaka masa ita, yana bata umarni ya sa ta tayi abinda yake so, duk yadda yake so ta kada haka take kadawa, inda yake so ta kada nan take kadawa, kuma tana daukan dukkanin sakonninsa zuwa ga inda yake so, tana daukan sa shi da sojojinsa da kayayyakin su ta kai su duk inda suka bukata, tana da tafiya wadda take mai nisa a cikin dan kankanin lokaci, kamar yadda Allah subhanahu wataala a wani gurin ya ambaci haka, wali Suleiman ar-riha guduha shahrun wa rawahuha shahr, Allah ya hore wa Suleiman iska tafiyar ta ta safi daidai take da tafiyar wata guda, haka nan tafiyar ta ta yamma ma daidai take da tafiyar wata guda, wato a rana ɗaya za ta yi tafiyar wata biyu kenan, inda za ta je tafiyar wata guda wanda za a yi ta akan dawakai ko akan raƙuma, to ita za ta yi ta ne a yini guda, wato daga huduwar alfijir, wato daga asubahi zuwa ainihin la'asar, za ta yi tafiyar wata guda, sannan daga la'asar zuwa magariba nan ma za ta yi tafiyar wata guda, saboda kaga inda za ta je a rabin yini za ta kuma dawo a cikin rabin yini, wato kaga tafiyar wata biyu kenan a cikin yini guda. Shine wali Suleiman ar-rih guduha shahr wa rawahuha shahr, anan Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta ita wannan iskar da cewa asifatan, iska ce mai kadawa da ƙarfi, shine shadidatul hubub, mai kadawa da ƙarfi, Allah subhanahu wataala haka ya sifanta iskar da ya hore wa annabi Suleiman. Amma a wani guri kamar cikin suratul sad, Allah ce fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab, muka hore masa iska wacce take tafiya take gudu da umarninsa a cikin nutsuwa ko a nitse, haythu asab, duk inda ya fuskanta. Kaga a can Allah subhanahu wataala sai ya sifanta tafiyar ta da cewa a cikin nutsuwa take yin sa, rukha'an, a cikin nutsuwa, anan kuma yace asifatan, mai kadawa da ƙarfi. To yaya za a hada tafiya da wato kadawa da ƙarfi da kuma tafiya a cikin nutsuwa? To shine malamai suka yi bayanai daban-daban akan wannan, suka ce ana nufin annabi Suleiman alayhi salam, Allah subhanahu wataala ya hore masa ya bata umarni ta yi tafiya yi irin yadda yake so, ko dai ta yi tafiya mai ƙarfi da kadawa da ƙarfi don ta yi gudu sosai, wanda shine guduha shahrun wa rawahuha shahr din. To shine asifatan din, ta yi da ƙarfi ko kuma tafi a nitse a hankali a hankali, kamar kai da abin hawanka akwai tafiyar da za ka yi, in ka ga dama a nitse, in ka ga dama ka tafi 50, in ka ga dama ka tafi 200 ma, saboda kai kake iya sarrafa abin a hannunka yake sai yadda ka ga dama. To shi ma haka, in ya ga dama ta yi tafiya asifatan, ta yi tafiya 200, in ya ga dama kuma ta yi tafiya rukha'an, wato ba ta ce 120 ba. To su malamai haka suka ce, kuma tafiya dama tana shan bamba, akwai tafiya da ake yin ta a cikin gari, akwai tafiya da ake yin ta tafiya mai nisa, akwai kuma tafiya da ake yin ta ta kurkusa. Ta kurkusa ba sai an yi ta guje-guje ba, ta nesa kuma ana yin dan sauri. Wasu suka ce asifatan, lokacin da za ta abin nan rukha'an, lokacin da za ta tafi, lokacin da za a yi tafiyar, asifatan kuma lokacin da za a dawo. Wato in za a tafi, a tafi a hankali, in za a dawo a yi wa sauri, domin ɗabi'ar matafiyi yayin da ya tashi tafiya yakan yi tafiya a nitse, amma in ya tashi dawowa zuciyarsa ta ta'allaka da gida, Allah yake gan shi a gida, to sai ga yana ƙara wuta.
saboda haka a halin tafiya sai ta tafi ruha'an a cikin nutsuwa a hankali a wajen dawowa kuma sai ta dawo asifatan da gaggawa saboda a lokacin ana maza-maza a dawo gida wasu suka ce tana yi wa ruha'a asifatan lokacin da ta zo ta dagawa lokacin da za ta daga da annabi Sulaiman da rundunarsa da waɗannan suke kai za ta daga da ƙarfi amma lokacin da ta daidaita a sararin sama kuma za ta nutsu a lokacin sai a ji kamar ba tafiya ake ba ma wanda kuma an san ko jirgin sama in ya zo tashi za a ji rugugi fasinjoji duk za su tsure kowa ya riƙe numfashinsa ana ta tasbihi da zikiri masu Yesu suna kiran Yesu kowa yana zaki ana jiran a ga cewa an tashi lafiya to in aka tashi lafiya lokacin da aka daidaita a sama kuma shikenan sai ga kamar ma ba tafiya yake ba yana gudu din amma kuma za a ji a cikin nutsuwa kamar a tsaye yake cak kamar kana cikin daki to anan ne kuma shikenan kowa sai shiga zirga zirga shiga ban daki ayi bacci ayi waye ayi waye to saboda haka shi ma asifatan lokacin da take dagawa sannan ruha'an lokacin da take tafiya a sama to wannan duka malamai sun faɗa cewa babu cin karo kuma zai yi duka ta hada biyun sifofi biyu din a lokaci daya ya zamana asifatan din ci da ƙarfi take guda bugawa saboda gudun da take yi amma kuma su da suke kai suna jin ta ruha'an a nitsa kamar shi kansa jirgin da muka yi misali da shi yana gudu ba kaɗan ba a sararin samaniya gudu na fitar hankali amma kuma na ciki gani yake ma kamar a tsaye yake cak baya jin wani girgiji baya jin komai to haka ita ma wannan iska lokacin da ta take gudun a cikin sararin samaniya da su gudun da za ta tafiyar wata ɗaya ta yi shi a cikin yini ɗaya ko rabin yini a cikin safi zuwa abin nan to za su ji su a nitse ba tare da suna jin wannan bugawar ba to wannan duk malamai sun faɗa cewa a lokaci ɗaya ma tana iya ta hada waɗannan sifofi guda biyu asifatan ce kuma ruha'an Allah subhanahu wata'ala ya ce tajiri bi amrihi tana tafiya da umarninsa wato Allah subhanahu wata'ala ya mallaka masa ita shine mai bata umarni Allah subhanahu wata'ala ya saki iska tana gudana yadda yake so a bisa ga ɗabi'a wani lokaci ta kada gabas ko wani lokaci ta kada yamma kudu da arewa inda Allah ya so kada ta ne yake kada ta jiragen ruwa suna tafiya da ita wannan iska a cikin ruwa in Allah subhanahu wata'ala ya ga dama sai juya iskar sai zanto kuma ta zama jirgin ruwan hatsari to amma shi annabi Sulaiman alaihi salam sai Allah ya mallaka harkar iskar abunsa sai ya zama shi yanzu shi yake control dinta shi yake bata umarni shi yake cewa ta tashi da ƙarfi shi yake cewa ta tafi a hankali shi yake cewa ta yi gabas ta yi yamma ta yi kudu ta arewa ta tsaya duk yadda ya ga dama shi yake faɗa ta yi wannan shine ma'anar bi amrihi da umarninsa iskar take kadawa to kaga wannan wani taskhiri ne da babu wanda ya samu irin wannan ilal ardi allati barakna fiha Allah ce zuwa kasar da muka yi mata albarka kasar da aka yi wa albarka kamar yadda muka faɗa a baya ita ce sham shine garin sham Allah subhanahu wataala ya masa albarka baraka maddiya wato irin arzikin kasa musamman amfanin gona Allah subhanahu wataala yayi kasa ce mai ni'ima mai fitar da amfanin gona da shuke-shuke da ƴaƴan marmari masu yawa masu kyau kwarai da gaske ko masu daɗi sannan kuma Allah ya mata albarka ma'anawiya kasancewarta mabubbuga ce ta annabawan Allah da yawa daga cikin annabawan Banu Isra'ila duk anan ta nan suka fito wanda an san cewa cikin al'ummu da Allah subhanahu wataala ya a duniya babu al'ummar da aka aika wa Banu Isra'ila aka aika wa annabawa irin Banu Isra'ila kamar da annabi Musa yake tuna musu wannan ni'ima kuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka tuna lokacin ni'imar da Allah ya muku ya sanya annabawa da yawa a cikin ku to Allah subhanahu wataala ya sanya Banu Isra'il annabawa da yawa in wani annabi ya gama abinda yake sai wani annabin ya taso kanat banu isra'il kamar da annabi ya ce tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar banu isra'ila annaba su suka rika jawo gorancin su duk sanda wani annabi ya zo yayi zamanin sa ya tafi sai Allah ya kawo wani annabi to wannan kuma kasa kamar da muka ce annabi ibrahim alaihi salam ya zaune ta daga nan kuma ƴaƴansa daga nan har lokacin da annabi musa
yayi wa hijira ya dawo nan suka gudo daga Masar suka dawo nan nan kuma aka ƙara kafa daula ta Banu Isra'ila a gurin saboda guri ne da ya ga bayyanar annabawa da yawa duk inda kuma annabawa suke wahayin Allah yana sauka wahayin Allah kuma da shi ne Allah yake raya zukata shi Allah yake raya zukata saboda haka ƙasa ce da Allah subhanahu wataala ya raya ita ƙasar kuma ya raya zukatan mutanen da suke ƙasar saboda haka ƙasa ce mai albarka ƙwarai da gaske to wannan iska tana gudu bi amrihi da umarnin shi Sulaiman ila al-ardi allati barakna fiha zuwa ƙasar da muka yi mata albarka anan yana daukan ma'ana guda biyu wato annabi Sulaiman alayhi salam yana amfani da iska domin zirga zirga a cikin kasar sa ta Sham tunda kasa ce mai fadin gaske tunda yanzu in kana magana Sham zaka iya cewa Palestine da inda Isra'ila take da Sham ne Syria Sham ne Jordan Sham ne Lebanon Sham ne duk wannan yankin gaba daya ada sunan shi Sham to saboda ka shi kuma annabi Sulaiman yana Palestine kaga in yana da wata bukata a Lebanon ko yana da bukata a Syria ko yana da bukata a Jordan da wannan iskar zai yi zirga zirga to kaga cikin farfajiyar masarautar sa ne inda yake mulki anan zai yi zirga zirga da kaga tajri ila al-ardi allati barakna fiha saboda ka duk inda yaje cikin kasan ne dai da Allah ya mata albarka saboda ka in zai fita ran gadi zai fita zagaye duba ayyuka zai tafi akan wannan iska ne da shi da fadawan sa ko kuma ila al-ardi allati barakna fiha inda duk zai je kuma wannan iska ita za ta dauko shi ta dawo da shi saboda ka ya fita daga yankin kasarsa domin annabi Sulaiman kamar yadda aka sani annabin Allah ne kuma yayi yaki kamar yadda muka fada a baya to zai fita daga iyakokin inda mulkin sa yake ya danna cikin wasu kasashe domin yaki to da wannan iskan yakan dauki rundunar sa sojojin sa bataliyoyin sa in ya fita wannan iska ke dawo da su saboda kaga za a ce ila al-ardi allati barakna fiha zuwa su dawo kasar da muka yi mata albarka ita ce Sham to inda aka ambaci dawowa kaga ai tafiya ta tabbata don ba za a yi maganar dawowa ba sai an yi tafiya saboda ka sai ba a tsaya a yi maka maganar tafiyar ba domin in aka ce maka an dawo da su to kaga an tafi da su kenan da an ce alhazan mu sun dawo to ka san daman sai da suka tafi sannan maganar dawowa ta taso to anan za mu ga Allah subhanahu wataala ya ce ila al-ardi allati barakna fiha zuwa kasar da muka yi mata albarka a can cikin suratu sa'ad Allah subhanahu wataala ya ce fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab can Allah subhanahu wataala ya ce haythu asab inda duk ya sa gaba ila al-ardi allati barakna fiha kaga wannan yana nuna a cikin iya ƙwariyar cikin Sham kenan haythu asab kuma duk inda ya nufa saboda haka sai zama haythu asab yana nufin duka ko ina ne ko ina har kasashen da ba cikin kasar ba cikin kasar Sham ba anan za mu ga Allah subhanahu wataala cewa wali Sulaiman ar-riha akai amfani da lamu wali Sulaiman amma a wajen batun hore wanda Allah ya yi wa mahaifinsa sai ya ce sakharna ma'a sai akai amfani da ma'a Dawud al-jibala yusabbihuna wat-tayr amma shi sai aka ce wali Sulaiman sai akai amfani da lamu wannan dan a nuna maka akwai bambanci tsakanin horewar guda biyu horewar da Allah ya yi wa Dawud alaihi salam ta duwar watsu da tsuntsaye da kuma horewar da Allah ya yi wa Sulaiman ta iska horewar da Allah subhanahu wataala ya yi wa mahaifinsa Dawud ta duwatsu da tsuntsaye horewa ce ta sai masa biyayya ta abinda yake yi su kwaikwaye shi kamar yadda muka yi bayani a can baya in yana tasbihi su ma suna tasbihi tare da shi kaga horewa ce da Allah ya yi masa ta sai masa biyayya wannan kuma wali Sulaiman horewa ce ta mallakawa Allah ya mallaka masa su shi ne zai ce ku yi su yi sun ki ko sun so akwai bambanci tsakanin wani Allah subhanahu wataala ya hore maka shi ba dan kana da iko a kansa ba amma saboda yana jin dadin al'amarinka zai zanto yana maka biyayya Allah ya hore maka shi sai zanto yana maka biyayya abinda kake so yana yi maka kaga wannan ba ikon ka bane a kansa
yasa yake yi maka a'a Allah subhanahu wataala ne da yasa wannan horewar tsakaninka da shi akwai kuma wanda iko kake da shi a kansa kamar danka wanda kake da iko a kansa zaka iya sa shi zaka iya hana shi zaka iya tilasta shi saboda haka anan ko da san shi ko ba da san shi ba zai yi maka biyayya to wannan horewar da ta biyu ita ce akai wa Sulaiman alaihi salam shi yasa akai amfani da lamu tabliq cewa an mallaka masa wannan ikon shi kuma Dawud an hore masa su yi masa biyayya ne amma ba an mallaka masa su ba an fahimta ba wai yana mallakar su bane a'a Allah subhanahu wataala ne ya sa musu buƙatar su yi masa biyayya a cikin abin da yake yi shi ko wannan an mallaka masa su ya sa su ya hana su shi yasa aka ce bi amrihi suna yin bin umarninsa suna bin umarninsa suna ainihin hanuwa daga haninsa to wannan shine bambancin tsakanin su ita iska mallaka ce ga hannun annabi ibrahim annabi sulaiman alaihi salam yana jujjuyata yadda ya ga dama tana karkashin da'asa da biyayyar sa Allah ya ce wa kunna bi kulli shay'in alimi kuma mun kasance masana ne da komai wato duk abin da yake gudana na al'amarin annabi sulaiman da wanin sa ma mun san abin da suke ciki ba abin da bamu sani ba mun san dukkan abin da yake gudana a cikin masarautar annabi sulaiman wannan abin da muka yi kuma mun yi shi ne a mahallin da ya dace dan da ilimi muka yi shi daukan wannan matsayi mu bawa annabi sulaiman matsayi ne da muka ba da shi bisa ga ilimi bisa ga cancanta wannan yana nuna maka cewa Allah subhanahu wataala yana yin komai nashi cikin hikima da ilimi da cikakken ilimi yake yin sa ba haka kawai yake yin sa gaba gadi ba haka nan cikin baiwar da yayi wa annabi sulaiman yace wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu daga cikin shaydanu ana nufin aljanu akwai wadanda suke iwo a cikin ruwa Allah ya hore masa su yana sa su su shiga cikin ruwa cikin teku dan su kwaso masa abubuwan amfani abubuwan masu daraja da suke cikin ruwa irin su lu'ulu'u irin su marjani da dukkan wani abu mai tsada mai daraja da ake samun shi a karkashin ruwa to yana da aljanu wadanda aikin su kenan kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa shayatin kullu banna'in wa ghawwas da kowane aljani kowane shaydanu magina daban-daban da masu iwo a cikin ruwa Allah subhanahu wataala ya hore wa annabi Sulaiman wannan ita ma wata ni'ima ce ƙari akan waccan ni'ima ta baya ta iska ubangiji subhanahu wataala ya hore masa iko ba akan mutum kawai ba hatta akan aljanun ma na kirki da wanda ba na kirki ba wato masu biyayya da wanda ba masu biyayya ba musulmin su da kafiran su wasu malamai suka ce ambatan su da shayatin anan ma ya nuna ba ma musulmin bane kafiran ne don musulmin cikin su ne ba za a ce musu shaydanu ba da Allah ya ce wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu ya nuna cewa a cikin kafiran kafiran aljanin ne shi yasa Allah ya kira su shaydanu to Allah ya hore masa yadda zai sarrafa su duk da irin halittar da Allah ya musu da sha bamban da dan adam annabi sulaiman shi wannan addu'a ya roki Allah subhanahu wataala ya yi masa wannan yace rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab yace ya ubangiji na ka gafarta mun kuma ka bani mulkin da bai dace da kowane ba sai ni domin kai ne mai yawan kyauta saboda haka sai Allah ce fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukhaan haythu asab wash-shayatin kullu banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfat hadha ata'una fabnun aw amsik bighairi hisab ya addu'a yace to Allah ka bani mulkin da ba ka taba ba wani shi ba kuma zaka ba wani irin sa ba dan kai ne kake kyauta wacce ta wuce hankalin mutum naka antal wahhab sai Allah ce to sai muka anshi addu'ar sa fasakharna lahu ar-riha sai muka mallaka masa iska muka hore masa ita tajri bi amrihi tana gudu da umarnin sa shike sa ta tai gudu shike sa ta tsaya rukhaan anitsi haythu asab duk inda ya fuskanta wa shayatin kullu banna'in wa ghawwas da kuma shaydanu masu da magina a cikin su kowane irin gini da kuma kowanne da zai nutso a cikin ruwa
wa akharina da wasu ma daban wadanda suke muqarrarina fil asfat wanda suka nuna taurin kai Allah subhanahu wataala ya bashi ikon hora su aka sa su a cikin sasari aka sa su a sarka aka daddaure su Allah ce to wannan kyautar mu ce muka yi maka hadha ata'una wannan kyautar mu ce famnun kai ma ka dauka ka ba wanda ka ga dama kyauta aw amsik ko ka hana bi ghairi hisab babu wanda zai bincike ka babu magana EFCC saboda haka Allah ya bashi ya kuma sakar masa mutlaqut tasarruf ya dauka ya ba wanda yake so wanda ya ga bai dace bai hana shi ya hana shi bi ghairi hisab ba tare da bincike ba to wasu daga cikin malamai suna cewa wannan kyauta ce da Allah subhanahu wataala ya yi wa annabi Sulaiman sakamakon yadda ya nuna fifita abinda Allah yake so akan abinda shi yake so Allah subhanahu wataala ya gaya mana wa habna li Sulaiman Daud ni'mal abd innahu awwab iz urida alayhi safinatul jiwad iz urida alayhi bil ashiyyi safinatul jiwad فقال إني أحببت حب الخير أن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق النبي سليمان الله سبحانه وتعالى يا سنيا مسا سن دواكي انقرما دواكي وانكما وانا دبيعة چيتا دكا موسما سسروتا سنا سن دواكي مسمى انقرما دواكي نا أسلي saboda ka wata rana ya fito sai aka zo ana nuna masa irin ingarmin dawakai da aka samu masu inganci aka jera masa su sai suka bashi sha'awa ya tsaya yana ta kallon su yana ta zagaya su ashe abinda ya saba yi na sallah na la'asar bai yi ba har rana ta fadi waɗannan dawakai sun dauke masa hankali saboda kyansu kuma gashi suna tsaye da kafafuwa abin a kafa uku sai akwai tsayuwar da doki yake yi sama irin wannan ingarmar doki zai dage kafarsa daya tsaya da kafa uku shine as-safinat masu tsayuwa da kafa uku al-jiyad ingarmu to da ganin haka rana ta fadi waɗannan dawakai da suka ba shi sha'awa su dauke masa hankali har ranar su ta fadi bai samu yayi sallar sa ba sai yace inni ahbabtu hubbal khair an dhina fi ta duniya an dhikra rabbi akan ambaton ubangiji na hatta tawarat fil hijab har rana ta fadi ban yi sallar la'asar ba rudduha alayya ku dawo min da wadannan dawakan fa tafiqa mashan bis suq wal anaq sai dinga sare musu kafafuwa yana sare musu wuyayi sai da duya kai su kasa to bisa ga wannan abin da yayi wasu suka ce shine Allah subhanahu wataala shi kuma ya musanya masa da wani abin da ya fi doki hudu shine sai musanya masa da iska sai Allah ya hore masa iska wanda ya hawo iska ina ga wanda yake magana wanda ya hawo doki ai ba a wannan magana to Allah subhanahu wataala ya hore masa aljanu ya zanto gashi aljani wata halitta ce daban da Allah subhanahu wataala ya yi ta da wani jinsi daban domin jiki ne wanda yake latif ba wanda kake iya kamawa ka taba ba kamar iska da take kadawa ba ka iya kama iska ka taba ta sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ba su wani iko da baiwa dan adam ba na su riki daya da suke so za su iya yin abin karfi sai da dan adam ba zai iya ba qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyun amin kaga ashe aljani yana da wani karfi irin da dan adam bai da shi wanda yake Palestine yace zai je Yemen kafin a gama zaman fare ya dauko gadan sarauta na Bilkisu ya zo da shi Palestine ai kaga karfin nasa ba kadan bane kuma gudun nasa saurin nasa duk ba kadan bane to wannan aljani kenan saboda ka suna da wannan sannan su suna buyewa yadda ba za mu gansu ba amma mu suna ganin mu baro baro zamanin da kuke duk aljanun da ke zagaye anan sun zo tafsiri suna ganin ku ku ne ba ku ganin kowa innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahu zaka duk inda mutane suke su ma suna rayuwar su irin wanda Allah subhanahu wataala ya abin nashi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace kashin da muke tsotsewa biyar shine abincin su kashin dabbobin mu shine abincin su shi yasa annabi ya hana ayi tsarki da su saboda abincin su ne
kaga ashe suna rayuwa tare da mu, shi yasa aka shar'anta isti'aza saboda miyagun su. In zaka shiga ban daki kace Allahumma inni a'udhuka min al-khubth wal khaba'ith, Allah ka tsare ni daga miyagun aljannun maza da mata, shedanun maza da mata. Kaga ashe suna zama a cikin gurin da yake ban daki, duk guri mai kazanta suna san shi, irin bola da guri duk wani abu mai kazanta isko kai suna san wannan guranan. To saboda haka suna da wata halitta da babu yadda muka iya da su in ba kariyar Allah ba. Allah subhanahu wataala ya sanya kariya tsakaninmu da su, in ba dan haka ba za su iya ta cutar da mu ba yadda muka iya. To sai Allah subhanahu wataala ya sanya musu tsoro, yadda kake, yadda aljani yake tsoronka, baka tsoron shi haka. Aljani ya fi tsoron dan adam, akai da dan adam yake tsoron aljani, kai dai tsoron naka ne yake bayyana. Amma da za da Allah zai sa kai karo da aljan, idan ya kura ma ido kai ma ka zare mai udu, guduwa zai yi, guduwa zai yi. Wata rana Mujahid ibn Jabir yana sallah, kawai aljani ya bayyana gare shi, sai ya bi shi, sai koyi gudu ya bace. Duk sanda Allah ya sa ka ga aljani kakka gudu, in ka gudu ka tsoro, to ya samu kanka kenan. Saboda haka in ya taho ka kai ma ka tunkare shi. Kana karanta ayatul kursi ba kaga ba yadda yake. To wannan ya taimaka kwarai da gaske wajen ya zamana muna tare da su, amma kuma ba abin da suka iya mana. Dan za ka yi mamaki su a cikin su ba yan iska ne, ba miyagu, babu barayi, babu kaza, duk akwai. Duk abin da kake wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna dara'ika qilada. Ce a cikin mu akwai na kirki, akwai na banza, mu ma hanyoyi ne daban-daban. Malama suka ce duk wani abin da ka san akwai shi a cikin yan adam, to akwai irin sa a cikin aljanu. A cikin aljanu akwai yan izala, akwai yan dariqa, akwai yan shi'a, akwai duk akwai a ciki. To za ka yi mamakin ka ce to dan me yan shi'ar su ba sa cutar da mu? To ai kai ma akwai dan sunna ka a ciki, zai bari a cuce ka? Ba zai bari a cuce ka ba. To duk da irin wannan damar da Allah ya ba su, da irin sirkida a cikin halittar da suke so, aljani yana iya rikida ya zama kare, ya zama abin nan, ya zama abin nan mage, ya zama miciji, duk irin dabbar da ya so ya rikida a cikinta zai iya rikida a cikinta. Sai dai ba su cika yin haka ba, saboda duk abin da ya samu wannan dabbar su ya samu. Inda zai rikida a kare a bige karen, shi aka bige. Inda zai rikida a miciji a kashe micijin, shi aka kashe. To shi yasa ba su saurin su rikida a cikin waɗannan dabbobi, sun rikida za su bayyana. In suka bayyana kuma wani abu ya same su, shi yasa ba a saurin kashe miciji. Kana iya kashe miciji ka kaso bala'i. To in aka kashe shi aka kashe, to wannan ya taimaka wajen rashin yawan rikidar tasu. To Ubangiji haka ya tsara abubuwan ta yadda rayuwar za ta yiwu tare. To Annabi Suleiman shi ya roƙi Allah subhanahu wataala ya mallaka masa waɗannan, sai ya mallaka masa dukkan wani shaidani, dukkan wani aljani, da shaidanin ciki da wanda ba shaidanin ba. To kuma sai ya zanto Annabi Suleiman yana ba su ayyuka daban-daban. Shine anan yace man yagusuna lahu, akwai waɗanda aikin su shine su riƙa shiga cikin ruwa, suna kwaso masa irin lu'ulu'u da marjan da dukkan wasu duwatsu na cikin ruwa, ana fito masa da su. Sannan wa ya'maluna amalan duna zalika, banda ma wannan suna wasu aikace-aikacen, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbih wa man yaziq minhum an amrina nuziqhu min adhabi as-sa'ir, ya'maluna lahu ma yasha'una min mahariba wa tamathila wa jibaa wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat ya'malu ala daud shukra wa qalilun min ibadiy ash-shakur. Allah subhanahu wataala yace wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi'izni, daga cikin aljanu akwai waɗanda suke aiki gaban Annabi Suleiman da izinin sa, da umarnin sa, shike ba su command, zai tsaya Allah ya hore masa yana ganin su, shi ba su iya uya gare shi, yana ganin su tar kamar yadda yake ganin dan adam,
zai rika ba su umarni su yi kaza su yi kaza yana tsayena kula da su wa man yazik minhum an amrin Allah ce daga cikin su duk wanda ya kuskura ya kauce wa umarnin mu nuziqhu min adhabis sa'ir za mu dandana masa azabar wutar sa'ira wanda ya nuna cewa aljani koda da wuta aka yi shi Allah zai iya azabtar da shi da wuta da akwai ibnul hidi da yake cewa kun ce aljani da wuta aka yi to ya kuma za ku ce za a azabta shi da wuta an taba azabta aljani da wuta bayan da wutar aka yi shi khalaqtani min narin ba haka shaydan yace abin da iblis ya ga Allah ba ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin ni da wuta kai ni shi kai shi da tabo sai yake cewa to tunda da wuta aka yi shi ya za a ce kuma a sashi a wuta me zai ji kenan jinsin sa ne yace to an sa kake so in baka yace eh sai je be samu tsoni wani tsingaro an san tsingaro ko eh ya dauki tsingaro ya kwada masa a goshi sai ga goshin ya fashe ya dinga ihu ya za kai mun haka yace ah wani ai tabo ne kai ma ba da tabo aka yi ka ba ya za ka ji zafi ba yace wannan an sakkace saboda ai kaga tabo ne wannan da aka wuntun tabo ne ka dauke shi ka daki mutun da shi kuma mutumin nan da tabo ne asalin sa kuma gashi ya ji ciwo ya jikkata to haka nan shi ma za abin da shi yasa Allah ya ce wa man yazik minhum an amrina nuziqhu min azabis sa'ir azabis sa'ir tace wutar jahannama Allah ya ce ya'maluna lahu ma yasha suna yi masa abin da duk yake so wato annabi Sulaiman min mahariba suna masa manyan gine-gine suna gina masa guraren ibada suna gina masa birane suna gina masa manyan gine-gine na alfari saboda duk abin da yaso a gina su suke gina masa wata masila da butun-butumi a wancan lokacin ana yin butun-butumi dan ado ba a hana ba a addinin annabi Sulaiman ba a hana ba a musulunci da yazo da tauhidi cikakke ta yadda aka toshe dukkan wata hanya da za ta kai ga shirka aka hana gina butun-butumi na wani abu mai rai to amma shi a wancan lokacin ba a hana ba saboda ka yana sa su suna gina masa butun-butumi wanda ake ado da su a gari wajifanin da akussa akushi kal jawab kamar manyan tafkuna wa qudurir rasiyat da kafaffun abin nan tukwane wadanda aikan yi abinci a ciki dan kowa ya ci saboda haka yana sa su ayyukan gine-gine da ayyukan su da ayyukan dukkan wani aiki da yake bukata wadannan shedanun suna yi wadanda kuma suka yi taurin kai yakan kamo su a daure su a yi musu ukuba shine wal akharin muqarrarin bil asfat har shi ne ma lokacin da Allah subhanahu wataala ya karbi ransa yana tsaye ya tokar da sandarsa sun zaci cewa yana da rai saboda ka suna ta aiki tukuru ba dare ba rana kada su yi kuskure ko su nuna gazawa ya hukunta aljani saboda ka suke ta aiki har gara ta fara cin sandarsa ba sani ba sai dai gara ta cinye sandar ya fadi sai suka fahimci ashe ya mutu falamma qadaina alaihi almaut ko ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين عندما كهوكن تامس متوا بقى بند نونا مسيا متو سي غرادة تكي تشن سندرسا عندما يفاق نسي سكا غاني أشيدا سنسن غيبو أشيدا أبنى دسكي غاواتي سي غبانسو saboda haka Allah subhanahu wataala ya sa musu tsoron sa yana da rai ya sa musu tsoron sa ba bayan mutuwar sa to suka sha azaba suna ta aiki zaton su cewa yana kallon su suna tsoron sa to Allah subhanahu wataala ya ce yayi masa wannan baiwar sanne cewa kunna hum hafizin Allah ce mun kasance masu kula da su wato Allah subhanahu wataala ya hore waɗannan shedanin suna aiki a gaban sa sannan sai Allah ya zama shi yake kula da su babu wani wanda ya isa ya nuna taurin kai wajen yi wa annabi Sulaiman da'a ko ya isa ya karkace wa umarnin annabi Sulaiman ya ce wani abu daban zai yi ko ya canza wani umarni da annabi Sulaiman ya bayar ya yi wani abu daban ko kuma a cikin su a samu waɗanda za su zo su yi barna ga shi annabi Sulaiman din ko ga masarautarsa ko su rika cutar da mutane saboda ka ga su a ciki ana zaune da su kuma ana sa su ayyuka kuma Allah subhanahu wataala ya sa ido akan su Allah ya tsare su ba su iya yin wannan a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin littafin sa an-nubuwat
yake cewa wannan da'a ta hore wanda Allah subhanahu wataala yayiwa Annabi Sulaiman ga aljanu, suna yi masa da'a ba bisa zabin su ba, ba wai dan suna so ba, saboda Allah subhanahu wataala ya bashi ikon mulki a hannunsu. Saboda haka suna yi masa ayyuka manya-manya da ba kowa ne zai iya yin su ba, ko cikin mutane ba kowa zai iya yin wannan ba. Kuma abinda babu wani wanda zai iya sa su yi wannan aikin, ta kowace irin hanya zai bi, a hanyar tsafe-tsafe, hanyar layu, hanyar turare, hanyar waye, ba za ka iya hura da aljanu su yi maka abinda suka yi wa Annabi Sulaiman ba. Shi da'ar da suke masa da'a ce ta sun, wato sun ki ko sun so, ba da'a ce da sun zaba ba. Kai kuma duk irin hanyar da zaka bi wajen surkulle na tsafi na rataye-ratayenka na wasu turarenka na waye, ba za ka samu wannan ba. Saboda tsa'ar Annabi Sulaiman horewa ce daga Allah, ba wai wani abu yayi na surkulle ba, ba sihiri bane kamar yadda kafirai suke riyawa. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa laysa ahadun minan nasi tuti'uhu al-jinnu ta'atan mutlaqa kama kana tuti'u Sulaiman bi taskhirin min Allah wa amrin minhu min ghairi muawada. Babu wani dan adam da aljanu za su yi masa da'a cikakkiya kamar yadda suka yi wa Sulaiman da'a cikakkiya da umarnin Allah ba dan yana biyan su ba. Wannan ayyukan da aka ce duka suna yi masa ba biyan su yake ba, ba wani albashi da ya yanka musu. Kamar yadda tsuntsaye suke masa biyayya, an san kissarsa da hudhudu, kamar yadda iska take karkashin horewarsa. Malai ce wal jinnu kal ins, su ma aljanu kamar mutane suke. Fihimul mu'minul muti, a cikinsu akwai mumini mai biyayya mutumin kirki. Wal muslimul jahilu, akwai cikinsu musulmi kuma jahili, akwai kuma munafiki, akwai mai saban Allah, akwai kafiri. To duka waɗannan Allah ya horewa Annabi Sulaiman su. Yau anna minna salihuna wa minna duna zalika wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, akwai musulmi a cikin mu akwai kafirai. Saboda haka wa kullu darbin yamilu ila bani jinsihi, kowane nau'i yana karkata zuwa ga jinsin sa. Aljanu mu'minai suna karkata zuwa ga mutane mu'minai, aljanu munafikai suna karkata zuwa mutane munafikai, aljanu kafirai suna karkata zuwa ga kafirai ƴan uwansu. Alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzzuhum azza, haka Allah yake turo kafiran shaidanu zuwa ga mutane. Shayatin al-insi yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawl ghurura. Malam yace wallazi a'tahu Allah ta'ala lil Sulaiman kharijun an qudrati al-jinn wal-insi, ikon da Allah ya ba wa Sulaiman yafi karfin mutun da aljan. Fa innahu la yastati'u ahadun an yusakhkhira al-jinn mutlaqan li ta'atihi, babu wani wanda ya isa yace ya hore wa abin nan, ya hore aljanu suna masa biyayya, babu shi. Wala yastakhdimu ahadun minhum illa bi muawada, ba wanda aljani zai masa wata hidima sai idan akwai abin da zai biya shi. Abin da ko zai biya aljani har yayi masa hidima ba abu ne mai kyau ba, sa ba sa yi wa mutum hidima haka kawai. Abin da kuma za ka yi musu su yi maka hidima, to ba mai kyau ba ne, sai ka kauce wa hanyar Allah. Ce imma amalun mazmumun tuhibbuhu aljin wa imma qawlun takhda'u lahu ash-shayatin, ko dai yayi wani aiki mummuna wanda shaidanu suke so shi kuma su yi masa, wato ya zanto ba ni gishiri in baka manda cuɗanni in cuɗe ka, haka bokaye suke yi da aljanu. Ko kuma ya riƙa yin wasu maganganu da aljanun suke so, kal aqsami wal azaim, kamar ya riƙa sanya layu da sauransu. Fa inna kulla jinniyin fawqahu man huwa a'la minhu, don kowane aljani akwai sama da shi, kamar yadda ɗan adam sama da kai akwai na sama da kai, akwai mahaifinka, akwai shugabanka, akwai waye, akwai waye, to haka su ma akwai na sama da su. Don haka in ka samu na saman, kai masa abin da yake so, sai ya sa ƙananan su kuma su bi ka, sai su yi maka abin da kai kuma kake bukata. Saboda haka shine yace fa qad yakhdumuna ba'dhan nasi ta'atan liman fawqahum, suna iya yi ma wani hidima dan su yi wa shuwagabannin su biyayya. Kama yakhdumu ba'dul insi liman amarahum sultanuhum bi khidmatihi likitabin ma'ahu minhu wa hum karihuna li ta'atihi, kamar yadda a cikin mutane akan samu shugaba ya ce ga wannan, ya ba wannan takarda ya ce ka je ka kai ma wani, ka ce na ce ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza. Haka ko baya so idan har karkashin wannan shugaba yake, in ya karbi takardarsa da umarninsa dole ya maka, to haka su ma a cikin aljanu. Saboda haka wanda zai ce shi yana hulɗa da aljanu, suna taimaka masa da magunguna ƙarya yake yi. Babu aljanin da zai taimaka maka da magunguna na gaske, to sai dai zaka bauta masa, in ba haka ba ko sai dai ta maka ƙarya kana cutar da jama'a.
lokaci yayi za mu tsaya anan abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada na kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh